Yalla kuma kuna mining kenan. Wallahi harka ce ta zamani. Ka san yanzu ƙarshen duniya zo kowa sai yayi kuɗi. Yalla nace tsarin nan ya yake ne kuma ma za mu iya yi. Kai ma ka zo akwai mamana kai ma ka ƙara ai ba bakin ciki harka. Yalla da wasa nake ina ganin ka da yana fa mun zo kusa da kai. Zo mana. Ba fa ka zo. To tunda harkar ba bakin ciki bari in zo yalla tunda duk sabga ta karuwa ce. Ai harka ce ba bakin ciki kowa ya samu. Yanzu waya ta ma za ta yi? Za ta yi mana. Okay. Ka to a bada himma. Ce ni ma hakan zan ta yi. Haka za ka yi ta yi ka ringa duba gashi nan ka gani komai gashi. Wannan ne kuɗin? Yawwa kai ta yi ba in aka yi wannan za a. Na ga kai 30,000. Kai ta yi kai dai. Bari in shiga gida mu fita. Yalla mun wana nan sai mun ga abin da ya ture buzu naɗi duk da ma wahala ce sai mun ga ƙarshen ta. Muna nan. Wallahi kuɗi ake samu. No. Kaga wani gara ya saki hanci. No. What?